dan Allah mu rinka dubawa. Wayo Allah arewa, wani yankin babu jin daɗi. Idan na je arewa gaba na yana ta faɗi, safar da yawan tabaci da kashe jama'a su faɗi. Wayo Allah arewa, arewa wasu yankunan babu dama gaje yawan ziyara arewa. Yan siyasa na arewa, masu kudin arewa, matasa na arewa, mata yan arewa, malamai yan arewa, musulmai na arewa da kiristocin arewa, dan Allah mu rinka dubawa. Kai abun nan yayi yawa, wayo Allah arewa, Allah kawo sauki matsala cikin arewa. Wasu yankin na arewa kuka ne ba tsayawa, wani yankin an kore su da hatsin su ba cirewa, wani ko mota gare shi a arewa bai tsayawa. Ba sani babu sabo, jama'a na yin gujewa, ya zami arewa, wayo arewa, arewa wayo Allah arewa. Ya siyasa na arewa, wai menene hakenmu da kisan gare ake yi da kudu ba ayyukanmu. Yau babu batu na nema mu tsira da rayuwarmu, ko abincin babu mun ji muku babu tsaro a kanmu. Da ku gyara batun ilimi, ai Allah ne ke bamu, inda da akwai tsaro ilimin ma za ya samu. Bangare na lafiyar ma asibiti ku duba kanmu. Arewa wayo Allah kasata, muna jin daɗi a da amma yanzu babu gata. Na so a ce yan arewa su gane manufata, aiko fatanya ko ta cike mata gata, aiko sarauta gari ke mata gata. Indai na samu ai na san ina da gata. Yau yankin arewa wani yankin babu gata. Jihar Katsina jiha ta ina ta Asiya, jihar Kaduna mu dinga addu'a har a zuciya, jiha ta Zamfara Allahu ya kawo zaman lafiya, jiha ta Sokoto Allahu ya kawo zaman lafiya, jihar Katsina wa jihata, jihata ya Allah, jihata jihar shugaban ƙasa, makama addu'a talaka. Jama'ar mu yan arewa, gwamnoni da dama kurin ka tausayawa, yawan kisan da ake manna yan majalisu ku duba. Ina sanatoci wai ina gwamnoni, ina gwamnoni yan arewa da sauran yan siyasa. Wayo arewa, wayo arewa, ana ta kashe mu yan arewa. Wayo arewa, Allahu ka kawo mana sauki yankin arewa. Da kudu su ba ruwansu dan ba su ga yan arewa, ku da ake kashewa manya yaran arewa, mata har mazan arewa.